Cikin irin yanayin da aka gudanar da hawan idin babbar sallah a birnin da magaram kenan a safiyar wannan talata 20 ga watan Yuli. Kamar dai a sauran shekarun baya, tubarkalla a bana ma dai filin babban idin ya cika ya batse da al'umma musulmi maza da mata, kama daga hukumomin bariki da na gargajiya, manyan jami'an gwamnati na ciki da wajen Nijar, malaman addini da kuma sauran jama'a. Bayan raka'o'i biyu na nafila da huɗuba ne babban liman ya yanka ragonsa a gaban bainar jama'ar da ta yi tururuwa domin halartar hawa idin. Allah ya kawo mu, Allah ya kawo mu, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, Allah wa ƙasar mu albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Daga bisani, kamar yadda al'ada ta tanadar, hukumomin yankin kama daga mai martaba sarkin musulmi zuwa gwamna sun yi jawabban barka da sallah wa al'umma tare da ƙarfafa fatan Allah ya saukar da rahamarsa cikin ƙasa ya kuma kawo ɗaukinsa a game da harkokin tsaro duk da irin nasarorin da sojojin Nijar ke samu a bakin daga a 'yan kwanakin nan. Bayan hawa idin ne gari ya ɗau harama, inda al'umma musulmi waɗanda Allah ya huwace wa abin yankawa suka fara sauke yaunin da ya rataya a gare su. A ƙofa-ƙofa, layi-layi, tubarkalla dabbobi ne ke shan yuƙa, kowa na yanka daidai ƙarfinsa, masu fiɗa na fama, al'umma kuma na hidimar sallah. Alhamdulillahi, mun ɗan samu dai an ƙoƙarta, an ɗan samu an yanka an fita kumiyar iyali, saboda kasan dabbobi bana yadda suka yi. Yawwa, shi ne ya sa wasu an samu sun yi kamanda, wasu kuma dai ana cikin jira ne. Shi dama so ai ba samu ba ne, amma a haka mun gode. Tunda aka yi ta da rankar lahi ka kawo Allah godiya kawai ka isa barka kuma gashi an samu abin da ba a ba yara su ci, wannan shine murnar mu. Allah kai mu badadin da kwanakin Allah nuna mu. To alhamdulillah, ni dai sai in ce gare ni sallar bana ta hi ta bara, na ji daɗi sosai, an gode ma Allah saboda abin da muka samu ne yanka na bana ya hi na bara. Sai dai ga waɗansu iyalan sallar ta bana ta zo ne cikin yanayi na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa, lamarin da ya sa da dama kasa sauke wannan nauyi balle su fita kunyar iyali. Sai dai zuwa gaba, amma dai a banan ba a samu ba, sai dai muna tsammani nan gaba. To tattalin babu kuɗi a hannun talaka, babu kuɗi, kana ji yadda ya kawo haka. Wannan kuma sai abin da hali ya yi, shi shekara babu da bata zawa a jikin mutum. Gulgulan sallar ta bana dai na gudana cikin tsanaki. A duk gidajen da kai sallama mata ne bakin aiki suna gyaran nama. A cikin gari kwa masu babbakar fata su ma na nasu sha'anin, yayin da waɗansu kwa ke gashin nama. Sannan za a share kwanaki 3 ana gwabza hidindimu don raya babbar sallar.